Assalamu alaiki, assalamu alaiki biya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki habibiya. Banda komai Allah kai ne ka sami nisanta zuciya. Banda karfi Allah gafa mini kan sokar da na sha wuya. Banda wayo Allah komai ka so haka shi zan bibiya. Na yi bauta Allah ka sa daga wannan matsalar ta tsaya. Da na ji zancenta kowa ina ne sai ya waiwaya. Ta zamo jigo cikin jini na har ma jijiya. Dole in so ta ba ni kyamar ta banda tamkar ta. Ita zani ba soyayya ta dan ta gama gimbe. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki, assalamu alaiki, assalamu alaiki habibi. Assalamu alaiki habibi. Zance na sura da an taho a gare ki asallama. Na ji saƙonki da ni da ke aure ba gardama. Ba ni kyamar ki kogi na ƙaunar ki na tsinduma. Kin amince min yau na amince komai an gama. Na yi imani da kyan halinta da ba ta rigima. Babu jayayya kawo kuɗin auren ki ne azama. Na yi zancen ki babu mamaki ke na ba mulki. Na yi lissafi zama da ke samsam ban shan wuya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki. Inda ake soyayya kan kaga yarinya je tambaya da an amince ma. Hakanan musuluncin mu ya bibiya. Hakanan na soma ta yarda yaya zan yi shawiya. Ta amince min wannan shine hanyar gaskiya. Babu jayayya a zuciyata ta zama gimbiya. So da yarda ne ya sani yau na kira ta baturiya. Tarbiyyar ta tana da imani da so da addini. Ya zani in barta ba zai wa in sha wuya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki habibiya. Assalamu alaiki, assalamu alaiki, assalamu alaiki, assalamu alaiki habibi. Assalamu alaiki habibi.